bayanai da muka akan business kin affiliate marketing. Yau ne za mu shiga zango na gaba na ya ake shiga tsarin mutum yana so ya fara business kin ya zai fara, menene shi kanshi affiliate marketing. Wancan satin mun yi magana akan idan za ka fara business mun ba da misali cewa idan ka ga wani takalmi ko riga misali wanda abokinka ya saya ya burge ka a jikin shi, ka gani ya burge ka, sai ka ce a ina ya saya, sai ya ɗauka directly ya kai ka shagon da ya sai wannan takalmi ko riga. To sai ya saya a wajen mai shagon wannan kayan, sannan mai shago sai ya ɗauki wani abu da ake ce ma commission, sai ɗauka ya bashi. Shi ne kenan la'ada da ake cewa in ka ɗauka a nan ma ƙasarmu na Hausa za ka gani dillalai masu sai da gidaje da kamfanoni, za ka gani da akwai dillalai da suke shiga tsakanin mai saya da mai saidawa, sannan a ɗauki la'ada a basu. Wannan dillanci ne suka yi. To shi kanshi affiliate marketing wani dillanci ne. In kun ɗauka kamfanoni kamar su Amazon, su Facebook da su Jumia da ire-irensu, akwai kamfanoni da yawa da suke yin affiliate marketing suke yi. Kaya ba nasu bane ba, su kaya ba nasu bane, su aka amsa suke daga wajen mai kaya sai su saida. To shi bambancin menene bambancin affiliate marketing na online da wancan affiliate marketing na physical world. Mun shi affiliate marketing duka na affiliate marketing na online shi komi shi a internet ake yin shi. Za ka karɓo kaya daga wajen masu kaya, ka yi rajista. Akwai kasuwanni da suke kaiwa su masu affiliate masu kamfanoni, idan suka yi kayan su akwai kasuwanni da suke kaiwa su kai kayan su tallata. To sai ka shiga ka je ka yi rajista daga wajen wannan kasuwannin. In ka yi rajista da su, sannan kai ka ɗauko kayan sai ka tallata a internet. In ka tallata su aka samu mai saya, to a internet kin za ka saida. Kuma shi bambancin shi da wancan muka ce su komi su akan internet ne. A internet za ka amshi kayan, a internet za ka tallata, a internet za ka saida, kuma a internet kin za a ɗauki commission da muka ce la'ada da ake baka kamfanonin da ka saida musu kaya suke bada a internet za su biya ka. Shine bambancin shi da wancan. Wancan za ka gani a kasuwanninmu akwai mutane da idan ka zo kasuwa za ka ga su suna zamne, in sun ga mai sayin abu ne sai su tare ka su ce me za ka saya, sai su ɗauke ka su kai ka wajen mai shago. In sun kai ka wajen mai shago cikin kasuwa ka sai kaya wajen mai shago, to su bayan ka fita akwai la'ada da ake ɗauka a basu. Mai shago ya san akwai commission ɗinsu da ake ɗauka a basu. To shi a nan su affiliate marketing suka yi, amma kuma affiliate marketing da su suka yi na physical world ne ba na internet ba ne. To yanzu mu wanda magana da muke yanzu wannan kamfanonin da muka zana muku kamar su Amazon, su Alibaba, su Jumia da sauransu, su komi su akan internet ne. Za su karɓo kaya wajen masu kasuwanni su yi rajista da su, sannan su tallata a internet. Za ka ga a internet in ka shiga cikin wayan kama za ka ga ana maka tallan abubuwa daban-daban na a bisa internet. To su kamar su Jumia kaya ba nasu bane ba, su Alibaba su kayan ba nasu bane ba. Amsali suke su rajista suna su tallata. Idan sun tallata aka saya, akwai wani wannan part ɗinsu da ake ɗauka a basu, kenan la'adarsu da ake a basu commission nasu. To shi ma idan za ka fara wannan business ɗin akwai yanda ake ka shiga kasuwanni. Akwai sunayen kasuwanni da dama wanda za ka je ka shiga ka yi rajista da su. Idan ka yi rajista da su, sannan za ka samu su baka kayan. Za ka karɓi kaya daga wannan kamfanoni kai ma ka tallata. Idan ka tallata aka samu mai saya a internet ɗin, kenan akwai commission da ake ɗauka a baka. Ana samun kuɗi masu yawa ta halal kuma. Shine bangare na farko na business Africa ya ake yin shi. Kuma akwai mutane da dama suna da tambayoyi ya business kin yake da suke so su fara. Muna da misalai da dama da zamu ba. Akwai wani fanni na digital product ɗin nan kamar abu ne kamar ebook ɗin nan, littattafai na kan internet za ka saya. Ba abu ne da za ka je cikin shago ka saya. Digital product ne kama filmka da kuka gani an ke ɗora a tallata bisa internet ɗin za a saye su. Kama film ɗin da ake tallatawa, kama wasu littattafai da kake shiga cikin internet
ka saya, duka digital product ne. Kamar abu ne kamar voice din nan da za ka yi, abu ne da za ka sai shi hakan, kenan ta internet ne za a iya aika ma shi, kai ma ka aika gama. Kamar film shi ma an yi shi za a ɗora shi bisa internet kuma a saida shi. Za ka ga akwai inda za ka shiga ka yi register, kamar sannan kai ma ka sai da wannan product din. Shi wannan ake ce musu digital product. Akwai su ma kasuwannin su, za mu kawo muku ɗaya bayan ɗaya, mu zana muku inda za ku shiga ku yi register da su, sannan kuma ku tallata don ku samu ku shiga cikin wannan business affiliate marketing din nan. Shi affiliate marketing na business ne mai sauki wanda kowa zai iya fara shi, yawwa.